Assalamu alaikum, barka da zuwa tashar Badru MJD Hausa TV. Ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum, bayan lokaci mai tsayi gashi yanzu Niger sun buɗe wani shahararren kamfani mai suna Nigeria Film Production, wanda za su dinga gudanar da fina-finai a cikin shi kamar yadda Kannywood take yi. Wannan ne zai kawo muku wani gagarumin fim mai suna NT. Wannan fim mai suna NT yana daga cikin fina-finan da a Niger babu tamakarsa a yanzu. Wannan kamfani yana a cikin Niger, a cikin birnin Damagaram. A nan aka gudanar da wannan fim mai suna NT da kuma cikin Nigeria. Fim ɗin ya kasance fim ne mai dogon zango. An gudanar da bikin buɗe wannan kamfani ne a cikin garin Damagaram, yayin da manya daga cikin Kannywood suka ziyarci wannan kamfani domin taya su da murnar buɗe wannan kamfani. Idan har yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ne zai hana ka danna mana subscribe ko ka yi mana lakin dan uwa, ai dana tare. Wannan kamfani mai suna Nigeria Film Production a yanzu haka sun kammala season 1 din wannan fim mai suna NT. Ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo ta da za mu gwada muku yadda bikin kamfanin ya kasance. Wannan kamfani ya samu goyon baya daga gwamnati, kamar yadda za mu nuna muku a cikin wannan bidiyo namu. musamman ɗan Niger ɗan Najeriya wanda suke kama mutane su ma kuna mutu wa dan alkhairi cikin dauka da mutane da wanda suka yi da wannan kungiya. To ni kuma so nake na rayu da ke. So nake ka saken Sadiq. So kike na sake ki. Ina so ka saken. Kije na sauki. Sakina. Ka yaƙuri sai. Sakina. Ka yaƙuri sai. Ka yaƙuri. Sakina. Ka yaƙuri sai. A shan wannan. Ya fasa Wanda ya samu shiryawa daga Zara Umaru.